Wasu sun ɗau sana'ar tasu su fasata ce, wasu sun ɗau sana'ar tasu su ta'addanci ce. Sace-sace, kwace-kwace, wasu sun ɗauka sana'a ce. Wasu suna abin su kamar sun manta da Allah ne. Ai ka gama ka je can ka da abin da duk ka shuka ne. Allah baya yafe laifin wani, abinda duka shuka shi za ka gani. Domin fa Allah baya yin cuta, kuma baya san dukkanin mai cutarwa.